shahararren malamin addinin musuluncin nan na ɗariƙar Tijjaniya wanda aka fi sani da Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ma ya tofa albarkacin bakinsa game da wannan magana ta Naziru Sarkin Waƙa da kuma Nafisa Abdullahi. Amma kafin mu ce kai tsaye, kar ka manta ka danna subscribe idan yau ne farkon zuwan ka, sannan ka danna alamar kararrawa ka zaɓi wani domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kowane lokaci. Shehu Dahiru Bauchin ya bayyana ko kuma in ce a inda muka samu wannan rahoto shine gidan jarida na Arewa Media da yake kan Facebook, inda Sheikh Dahiru Bauchin yake cewa almajirai ba 'yan ta'adda ba ne. Sheikh Dahiru Bauchi ya ce ana almajiranci fiye da shekara 1000 da suka wuce a ƙasar nan, wato Najeriya, kuma hakan bai sa ya zama matsala a fannin tsaron ƙasar nan ba. Ɗaliban suna koyon karatu ta fannin karanta Alƙur'ani mai girma da kuma haddace shi, kuma hakan ba wai ya mayar da su 'yan ta'adda ba ne. Hasali ma su ne suke yi wa ƙasar mu addu'a ta neman zaman lafiya. Ya ƙara da cewa duk cikin waɗannan 'yan ta'addar da ake kamawa a ƙasar nan babu almajiri ko ɗaya, duk 'yan fashi ne, sai masu garkuwa da mutane da sauran 'yan ta'adda. Mun sha ganin 'yan sanda suna bincike akan 'yan ta'addar da suke kamawa, idan suka tambaye su cewa sun yi karatun Alƙur'ani ko kuma sun je makarantar allo, amsan da suke bayarwa ita ce a'a. Ina ganin lokaci yayi da ya kamata gwamnati ta bambance tsakanin 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane da sauran 'yan ta'adda. Mun sha ganin inda yake cewa ina ganin lokaci yayi da ya kamata gwamnati ta bambance almajirai da 'yan ta'adda. Su ba 'yan ta'adda bane, wato almajirai addini kawai suke yi kuma suke haddace Alƙur'ani mai girma. Ya kuma shawarci masu faɗa aji a ƙasar nan Najeriya da su ci gaba da addu'ar neman zaman lafiya da kwanciyar hankali, inda ya ƙara da cewa babu wata hanyar da za ku haɗa almajiri da ɗan ta'adda. Hakan ba daidai ba ne kuma ba gaskiya ba ne. Muna addu'ar Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya da kuma baiwa shugabanninmu damar mulki cikin kwanciyar hankali da amana da kuma adalci. Kuma muna yi wa shugaban ƙasar tamu addu'a na samun ƙoshin lafiya domin ci gaba da gabatar da mulki yadda ya kamata. Kuma Shehu Dahiru Usman Bauchin ya yi wannan jawabi ne ko kuma ya yi wannan martani a shekaru 2 da suka wuce, lokacin da gwamnatin shugaba Buhari ta ayyana ƙudurinta na soke almajiranci gaba ɗaya a Najeriya, da cewar su ne suke shiga ƙungiyoyin ta'addanci. Wanda ya wallafa wannan rubutu shine Khalid Yunusa Faruk Ikara. To kamar yadda kuka ga wannan rubutu wanda muka karanto muku, wannan shine abin da Shehu Dahiru Usman Bauchi ya wallafa ko kuma in ce ya faɗa game da wannan batu akan ma'anar almajiri da kuma faɗin cewa almajiri ba ɗan ta'adda bane ko kuma ɗan garkuwa da mutane kamar yadda wasu suke zato. To duka dai anan muka zo ƙarshen wannan shiri, sai dai kar ka manta ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da ka da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.